Ba haka nan muka yi da ku ba jagororinmu na arewa. Gyara kayanka ƙasa ta ba zai zama saki mu raba ba. Ba haka nan ba, ba haka nan ba, ba haka nan ba, ba haka nan ba, ba haka nan muka yi da ku ba, ba haka nan muka yi da ku ba. Jagorori na arewa, gyara kayanka ƙasa ta ba zai zam sauki mu raba ba. Ba haka nan ba, ba haka nan ba, ba haka nan muka yi da ku ba. Gyara kayanka ƙasa ta ba zai zam sauke mu raba ba. ba haka nan ba, ba haka nan ba, Ba haka nan muka yi da ku ba. Jagorori na arewa, gyara kayanka ƙasa ta ba zai zam sauki mu raba ba. magani yau ka san duk mai sa hannu ga fashi da makami. Kisa suke da ɗai kullum lamarin yana da ɗaƙaimi. Ya dafi umun yi bara a gare ka ka ƙara kare musu. Daga masu yi muna cuta ba ƙarfin kasun kafiya ba. Ba haka nan muka yi da ku ba jagororinmu na arewa. Gyara kayanka ƙasa ta ba zai zama saki mu raba ba. Ba haka nan muka yi da ku ba jagororinmu na arewa. Gyara kayanka ƙasa ta ba zai zam sauki mu raba ba. Ba haka nan muka yi da ku ba jagororinmu na arewa. Gyara kayanka ƙasa ta ba zai zam sauke mu raba ba. Da sunan Allah sarki komai nawa yake farawa. Rahamanu mai rama ne komai gunsa muke roƙawa. Arrazzaku azurta mu aikin da muke muyo dacewa. Kai ka nufa ƙasar mu ta zam haka shugabanni ba su kulawa. Alhali ko kana gani na san ba gagarar ka suka yi ba. Dan gaske likitan waka ni ma na zo na dan jajanta kan matsalar da ke ci mana tuwo ƙwarya ƙasa da jihada. Kiristoci da an taɓa nasu mutane sai su yi mana caca. Mu ko na mu ai ta kashewa kullum babu mai cewa ba. Ba haka nan muka yi da ku ba jagororinmu na arewa. Gyara kayanka ƙasa ta ba zai zama saki mu raba A'a ba haka nan muka yi da ku ba. ba haka nan muka yi da Ba kuwa jagorori na arewa, ba haka nan muka yi da kuwa alƙawarin mu kun yi ba tunawa. haka nan muka yi da kuwa Talakawa yau muna kokawa, ba haka nan muka yi da kuwa ana ta kashe mu kuna kyalewa. ba haka nan muka yi da kuwa Mu bi hanya sai a kama tarewa. ba haka nan muka yi da kuwa Mata da maza muna ba kokawa, haka nan muka yi da kuwa birni ƙauye ana swacewa. ba haka nan muka yi da kuwa Gashi kwance za ku yi mana gyara, har yau ban ga kun gyara ba. Ban ga kun gyara ba, har yau ban ga kun gyara ba. Ba haka nan muka yi da ku ba jagororinmu na arewa. Gyara kayanka ƙasa ta ba zai zam sauke mu raba ba. Wasu an kashe musu mama, wasu an kashe musu baba, wasu an kashe musu yaya, wasu matansu aka harba. Mutane na kokawa su da ƙasarsa anai musu zamba, wasu an sace musu shanu ko gonarsu ba su yi aiki ba. Sace mutum a ce miliyan tara bai san inda zai samu ba. Ku kuka ce mu je mu yi zaɓe mun zaɓa ana ta kashe mu. An ce kuma mu yi biyayya ga shugabanni za su kula mu. Mun yi biyayya mun rasa me kuke ɗaukar mu. In kun ka bari ana ta kashe mu to Allah ba zai gyale ba. ba haka nan muka yi da ku ba jagororinmu na arewa. Gyara kayanka ƙasa ta ba zai zama saki mu raba ba haka mun kai ta da ku ba al'alimu ma yana shaidar mu ba haka nan muka yi da kuwa kan ku haye kujerun mulki
alƙawula kuka yi akan mu. Ba haka na muka yi da ku ba. Ce za ku ba mu kulawa tsaro da lafiya yankin mu. Ba haka muka yi da ku ba. Alƙawuran mu in kun karya Sami'u Basiru bai manta ba. Masu jibi da lamari na ƙasa ta yanzu kanku nake yi. Kun ɗauki alkawalin Allah a gare mu ba wani sauyi. Kan za ku kare mutunci da dukiyanmu daga bala'i. An karkashe mu da dama, an sace mu abin yayi nauyi. Mu ko ba ma yi shiru ba, lamarin ku ya zama zamba. Ko yanzu mun daga murya ba haka mun kai ta da ku ba. Ya ilahu gare ka muke kawo kukan mu kayo sharewa, ƙauyuka da yawa a ƙasa ta al'ummar mu ake sacewa, kuma ba mu da ikon yin tafiyar dogon zango a arewa. Ga mu mun kawo kukan mu gare ka ilahi na ya rabba. su da kallo mai musu agaji na musamman gano ya aka yi ta bullo su rika kuma mun rika matsalar mu cira ta mai mata dallo ko mu kashe ta ko mu sako ta karshe za mu yi mata gwalo in haka za ya samu mu kai karshen matsalar ba mu laifi ba. Al'amari na naija ƙasa ta ni fa abun yana ban tsoro. Amai da kisa na 'ya'yan Adam kamar kisan da ake wa sauro. Cikin gidanka babu tsaro in ka fita ma kana jin tsoro. Har jami'an tsaro haka nan suke tabbas ka ji mai sauraro. Abdul Fashin suna na halin da muke ba zan ki faɗa ba. Ta da ku baya alkawarin mu kun karya shi, kun karya dukkanin alkawari wannan abin ku ya haushi. Kun shaida da kauye da birni arewa kisa na kiyashi. Kun san da hakan Bilal na shaida amma ba kun ce komai ba. Haka nan muka yi da ku ba jagororin mu na arewa. Yara kayan ka ƙasa ta ba zai zama saki mu raba ba. Lamari a yanzu ƙasa ta dubi arewa muna kokawa, yanayin da mun ka kasance a ciki yau koyo dubawa. Dan babu babba da yaro ko tsoho ana yankewa, an dawwamar da talauci an kashe ƙauyukan talakawa. Ni ma imamun waka na danno ba zan yi shiru ba. Manya ku kula da haƙƙin mata, zalunci ba zai ɗaure ba. Mazajinmu da ake ɗaukewa ko 'ya'yanmu bai dace ba. Kun san su ka kawo abinci da ransu ba zai yi mu yi bara ba. Kun cutar da zukata namu, mun yi bilib da kun yi zamba. Mu ce ba mu da laifi ba amma muna aunawa, ku ne jagororinmu da za ku yo saitawa. In har kuka yi gyarawa mu ma dole mu yo gyarawa. Ku ne shugabanninmu da muka yo zaɓowa. Abdul Yebi na zo don nima ba zan yi shiru ba. Cikin makarantu ko kuma ma mu ce wasu manya ne domin biya na bukatu. Waɗansu ƙoƙarin su a gyara ga wasu sun fi so mu wahaltu. Amma tun da Allah na nan babu ta yanda za mu ji gato. Auta dole na yi magana ba za a taɓa mu in ƙyale ba. Jagororinmu na arewa ya haka wai ba kwa kishinmu. Ba haka nan muka yi da kuwa. Kullum mu
ake zalunta kuna gani kuma kun kyale mu. Ba haka na muka yi da ku ba. Kullum addu'ar da muke yi gun Allah shi ƙara tsare mu. Ba haka muka yi da ku ba. In laifin mu ne ya Allah mu roƙa muna yin tuba. Ba haka nan ba, ba haka nan ba. Ba haka nan ba, ba haka nan ba. Ba haka nan muka yi da ku ba. Ba haka nan muka yi da ku ba. Jagorori na arewa, gyara kayan ka ƙasa ta ba zai zam sauki mu raba ba. Ba haka nan ba, ba haka nan ba. Ba haka nan muka yi da ku ba. Gyara kayan ka ƙasa ta ba zai zam sauke mu raba ba. Ba haka nan ba, ba haka nan ba. Ba haka nan muka yi da ku ba. Jagorori na arewa, gyara kayan ka ƙasa ta ba zai zam sauki mu